to daga nan akwai addu'a da al-Imam Malik ya ka a cikin Muwatta Maliki shine mataki na biyu wanda ake shine mutum zai dora hannunsa akan amaryar ya ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. To nan akwai mas'aloli guda uku. Mas'ala ta farko wasu kan ce to ita mata ba za ta ba mijin ba da shi ma akwai khairahu wa shi ma akwai ma jabalahu alaihi. Muka ce to nassi dai ya zo ne akan miji yayi wa mata kuma nassi yadda ya zo haka za a tsaye da shi yawwa. To sannan na biyu wasu kan ce to ai ban yi ba yanzu nake jin karatun nan naku cewa idan mutum ya amarya zai ɗora hannu akan goshinta maɗiɗigarta nan ya addu'a ni ban yi ba to wannan ana iya yin ƙaza'i sai mu ce ana iya yin ƙaza'i. To sannan kuma abu na uku ne kan iya cewa to shikenan ai ni ban ma haddace wannan ba lokacin da zan karanta so ina iya rubutawa yawa ina karanta ko ita in ta iya ta dinga lakana mutum da wata mace ce mai ilimi shi kuma zai ɗora hannun akai sai ta dinga cewa ga ta koya masa ko kuma shi ya ɗauko littafin ko kuma ya rubuta masa ko yana jin sawun daga wani malami yana bi har ya dan akwai wanda ya ce mu wani ya buga masa waya daidai lokaci ce akrama kallah yanzu wayan nan da na buga maka hannuna yana kan amarya so gaya min abin da zan dinga faɗa ba kai zaka faɗa wani zan dinga faɗa ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi aka biya masa ya biya to kaga yayi kan kai an rantsar da shi to wannan yana da muhimmanci ba ma sai ga aure kadai ba ko gida mutum ya siya ko mota ko abin hawa jaki ko alfajari ko raƙumi ko mota ko keke kafin ka fara amfani da shi ka ɗora hannu a kai wannan addu'a.